Me yasa daga cikinmu da yawan 'yan arewa ba su neman sani da za su fara amfani da AI? Kada ka manta intelligence artificial AI za ta sauƙaƙa maka wajen ƙirƙirar wani logo, video ko hoto. Amma me yasa baka neman ɗaya daga sani daga cikin domin ka fara amfanuwa da ita wajen sauƙaƙa ma kanka ayyuka cikin wayarka? Mafi yawanci yanzu duk idan ka diba gani a cikin YouTube ko a cikin duk mafi yawanci bidiyon AI ne ke trading, sabir ke bidiyo na intelligence artificial su ne suke trading kuma za ka ganin suna samun miliyon makalata. Me yasa to mu ma ba mu kokarin mu san haka nan? To ban sani ba idan kana bukata, amma a cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka fara kirkirar bidiyo na intelligence artificial kamar irin wannan. Keep the flow consistent on this side. Okay, I'm moving the squeegee now. Make sure the roller gets the bubbles. Bayan ka kalla idan muddin kana da bukata ka biyo na ƙarshen wannan bidiyo domin mu fara nuna ma yadda za ka fara kirkirar don haka nan cikin sauki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka fara ƙirƙirar bidiyo da VO3 kuma cikin sauƙi ba tare da ka ko kuma ba tare da ka ba da kudala ko kuma an tafiya kudala, kuma zan nuna ma yadda za ka fara amfani da ita cikin sauƙi. A cikin wannan bidiyo namu muddin kana buƙatar yadda za ka fara amfanuwa da AI, kada ka manta wannan bidiyo naka ne domin na san ba shakka za ka amfana da shi sosai. Idan ka diba ƙasan description namu za ka samu zan aje ma wani link inda za ka zuwa ka samu duka wannan document wanda za ka fara amfani da shi cikin sauƙi da za ka ƙirƙira duk wani bidiyo da kake son ƙirƙira. Bayan ka kafo za ka zakkuwa nan bisa AI wannan document shine idan ka zaka nan ka kwala mata gashi ka kwala mata kamar haka duk za ta sako masu gasu da ka danna mai kamar haka za ka samu ne ƙasa comment. Bayan haka nan za ta nuna ma duka waɗannan irin abubuwa da za ta nuna ma duka waɗannan irin biro house interior, sai ka zaɓi guda wanda ya kamata ka zaɓa shi ne ta rubutun su yadda za mu yi mu gane ga sanan duka a ƙarshe. To bari mu fara da wannan. Wannan idan kana so wannan prompt ne za ka yi generate na image da wajen nano banana, sai ka shiga cikin nano banana sai ka yi generate na image inda kake buƙata wanda za ka fara amfani da shi wajen ƙirƙirar duka wannan bidiyo na videography ko kuma in ce cikin sauƙi. Idan ka zaka nan wajen nano banana sai ka danna shi kamar haka ya mana generate na prompt ɗinmu wanda za mu fara amfanuwa da shi, wanda za mu fara amfani da shi wajen ƙirƙire na bidiyo. Bayan ta yi mana sai ka ƙara zuwa kuma cikin GPT shakka bankin ka zo sai ka ƙara ɗauko wannan like na bi. Bayan ka ɗauko sai ka ƙara zakkuwa nan ka yi post ɗi ne. Idan ka post ɗi ne ga shi ta gudu muna sai ka ƙara zakkuwa kuma ka ƙara zuwa sai ka yi post ka ɗauko na uku. Bayan ka ɗauko na uku shi ma na uku sai ka zaka yi post ɗi ne nan kamar haka. Bari ta ƙare. Bayan ka zaka nan shi ma sai ka yi post ɗi ne. Bayan ka ƙare sai mu tai na huɗu. Sai ka generate na image ko kafin ka fara haɗa bidiyo wannan na bidiyon ɗinka. Bayan ka ƙare sai ƙara zakkuwa mu yi post ɗin na huɗu. To bari mu bar shi haka nan, amma idan kana yi ko kuma idan kana buƙatar bidiyo mai dogon zango duk za ka iya amfani da shi wajen generating, wajen ƙirƙira duk wani irin foto ko kuma wani irin bidiyo da kake buƙata wanda za ka fara ƙirƙira da AI. Bari sai mu yi download ɗin wannan foto. Mu yi download ɗin ne ga shi nan mu yi telecharge ɗin ne ko kuma download ɗin ne. Bayan mun ƙare sai mu tai da na biyu ga shi ma. Bayan mun ƙare sai mu tai da na uku. Bayan mun ƙare sai mu tai da na huɗu. Bari ya ƙara generating na na uku ga na huɗu. Idan kana buƙata za ka iya ta adana su har zuwa ma na tsawon 10 ko kuma fiye da haka nan wajen generate na VO3.
Yanzu bari mu fara gwada da waɗannan da zuwa siri na bidiyo na 4. To za ka shigo cikin AI Grok ɗinka kamar haka. Ga Grok ɗinka. Bayan ka shigo cikin AI Grok sai ka shiga nan wajen create the video, sai ka shiga wajen create the video. Bayan ka shiga create the video sai mu yi amfani da hoton da muka riga muka generating da Gemini. Za mu ɗan jira shi ko kafin ya gama bayyanewa. To ma na farkon nan ma ya fara bayyana, na farkon ma bai fito ba. Bari mu ƙara zuwa mu yi download ɗin na farkon don bai bayyana nan ba. Ga shi na farkon. Sannan mu tayar na biyu, na uku. Shi. Ba mun ƙare da wannan sai mu tai cikin Grok ɗin sai mu yi amfani, mu fara amfani da wannan hoton na farko. Ga shi nan shi ne. Ba mun ƙare sai mu generate ɗin mu mira shi bidiyo. Kada ka manta a halin yanzu irin wannan bidiyo shine ake kan gaba wajen samun miliyoyin viewers ko kuma viewers da waya, makalata da like da waya. Idan kana buƙata ya kamata ko ba wani abu ka koyi yadda za ka fara amfani da AI wajen ƙirƙirar bidiyo wanda za ka sauƙaƙa ma kanka amfani da ita. Bari wannan bidiyo ya ƙare, to bayan ƙare sai ka yi download ɗin ne kamar haka. Ga shi wajen download sai ka yi download ɗin ne kamar haka. Ga shi nan. Bayan ka download ɗin ne sai ka koma ka yi download ɗin hoto na gaba. Ga shi ne hoton na gaba. Ga shi. Wannan shi ne hoton na gaba. Bayan ka ƙare sai ka zo ka yi download ɗin ne. Wannan bidiyo kada ka manta za ka iya shorta na cikin bidiyo kuma za ka iya na cikin YouTube ɗinka muddin idan kana buƙata. Bari ya ƙara bayyanewa. Bayan ka gama generator na bidiyon da kake buƙata, kada ka manta idan ka ga dama za ka iya so kuma domin bidiyon ɗinka ya zama mai tsawo. Sai ka shigo cikin CapCut ɗinka. Bayan ka shigo cikin CapCut ɗinka sai ka shiga Novel Project. Ga shi inda mun ka shiga nan. Za ka shiga Novel Project, create Novel Project nan. Bayan ka shiga nan sai ka ɗauko wannan na farko, shi ne wannan na farkon sai ka yi adin ɗin shi. Ga shi nan. Bayan na farko ga na biyu, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu sai ka zaka nan. Bayan ka zaka nan sai ka zaka nan ka mira shi version YouTube. Idan TikTok ne kuma sai ka mira shi version TikTok irin wanda kake son da abin ya kasance. Domin muna buƙatar da ya zama kamar na YouTube ne, mun ka zaka nan sai mu mira shi nan kamar haka. Ga shi nan. Bayan haka nan sai mu tai zuwa na hoto na gaba. Shi ma sai mu ƙara maida shi version YouTube. Ga shi nan. Ga shi nan. Bayan mun abin sai mu ƙara taya hotonmu na gaba. Mu ƙara maida shi version YouTube. Inda ake wannan yanayin na abin ga. Sannan sai mu tai hotonmu na gaba. Mu tai hotonmu na gaba. Ga shi nan. Kuma sai mu ƙara maida shi irin wannan version. To bayan haka sai mu tsaya mu gani. Zai nuno mana irin wannan. Ga shi nan ake share-share da sauransu. Ga shi nan ya kai wajen melange da sauransu. Inda ake gyara komai da komai. Kada ka manta idan kana buƙatar wannan irin bidiyo, gagga wannan bidiyo a halin yanzu su ne suke tara da a cikin TikTok sosai. Idan kana buƙata sai ka zaka nan ka yi export ɗin ne wajen sauke shi akan wayarka. Akwai hanyoyi kala-kala da za ka fara amfani da wannan hanya kana ƙirƙirar bidiyo irin wannan bidiyo kana buƙata. Mu shiga cikin wani bidiyo na gaba. Okay.